Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umma masoya manzon Allah da fatan an yi sallah lafiya sai da Hamza Alfalaki da magum ke magana. A yau ranar Lahadi an samu fitowar wata daga gabar wanda wannan fitar wata daga gabar yana nuna wasu alamomi guda uku a duniya da zai faru. Na farko wallahi billahi marasa ƙarfi da yawa za su yi ƙarfi. Wanda ba su kai ba da yawa za su zo su kai, wanda ba suke ganin ba za su je ba a mulki da suke nema, kamar misali a siyasa, wanda suke ganin cewa su kansu a zuciyarsu yana ba su kamar ba za su kai ba, to za su kai. A jam'iyyoyi da suke ganin ba su da ƙarfi da ifai ne, za su yi nasara, za su yi tashi, za su yi farin jini da kwarjini a duniya. Sannan a cikin ƙasashe na duniya waɗanda ake ganin su da ifai ne, ba su da ƙarfi, ba su da wani himma a duniya sosai, za su zo su samu ‘yanci da nasarori. Sannan mafi yawa daga cikin wasu mutane bayan Allah talakawa za su zo su samu kuɗi wanda ake rena su a unguwa ko ake rena su a gari, wasu yawa daga cikinsu za su samu nasarori a fitowar wannan wata na ranar Lahadi. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma a yau ɗin nan da muke ranar Lahadi, don Allah a tuttura bidiyon nan wa masoya manzo Allah, a tuttura shi. A yi wurdin cikin kwana ukun nan, wurdin Fatiha 313, a Izaja kuma 360. Wannan a tuttura masoya manzo Allah za a yi nasarori sosai. Fatiha 313, Izaja 360. Ina wa wasu ya fatan alkhairi a tuttura wannan bidiyon lalle da yawa daga cikin wanda suke ganin kamar ba za su kai ba a dage da addu'a za su kai. Sannan kuma na samu bayani daga bakin wani malami na daga cikin malamanmu na falaki na Najeriya da kamar da muka tattauna da su akan wannan al'amari, yana cewa lalle masu burjin nari da hawaii su ma za su samu ɗaukaka da kuma nasarori a cikin waɗannan kwana uku. Izinillahi tabaraka wa ta'ala. To Allah dai ya samu dace, Allah kuma ya biya bukatunmu bi jahi nabiyar rahmati alaihi salatu wassalam. Ina wa masoya fatan alkhairi, sai da Hamza Alfalaki da magum daga nan yau a Najeriya. Masha Allah.